An yi auren Mansur da shi da Nana Fari a yau biki na masoyan gana ga taron al'umma. An yi auren soyayya ga amarya ga ango. An yi auren soyayya ga amarya ga ango. Ni da farko Allah Ubangiji zan sa fari mai iya min ko yaushe shi yake ban bagori. Rabbana da famin na rera baitin kan tsari, zan yi waƙar auren bikin Mansur ya zama ango. Rabbana yi salati gurin ma'aikinka Rasulu, shugaban manzanni uba gurin binta Batul, shugabar matan duniya da can babu su'alu, ba buƙatar na tsaya ku bar ni lambu sai jigo. An yi auren soyayya ga amarya ga ango. Yau bikin MS Asabar guda ta wuce 10, to biki na masoyan gana ga taron al'umma. Hidima an fara, rizal ake so ba soma ba, batun CO asukul ake samun logo. To zama na amana ku yo sirri na ku koye gargaɗi ga amarya akan zigar nan ta kawai. To shakunnaye na kikar ayi miki tawaye, shi zaman aure na sani a shiri ba jego. An yi auren soyayya ga amarya ga ango. Yau bari'a ta bar ku ta shige ɗakin MS da aure an ɗaura, to shiga ɗaki tilo. Ki zaman ki huta idan kina san baci kaskin yi gobe da miji na kikin hana shi ya kwan shago. Shi biki wan shagali ku ce da mata su yi buɗa, sai ku ɗauko jeren fari a ɗakin ta kuje. Na sani mai tsabta yakan guje wa abin dauɗa, to ki share hawayen ki yau Mansur ya zama jigo. An yi auren soyayya ga amarya ga ango. Yau iyayen ango na ango suna yin murna, ga iyaye na amarya dukkaninsu suna murna. Na gano yayyan ango dukkaninsu suna murna, har da yayyai na amarya dukkaninsu suna murna. Kanne na ango har amarya na yi muku murna, ga abokan ango dukansu na ga suna murna, ga ƙawaye na amarya sun taho domin murna. Yan uwa dangi dukka na ga sun zo don murna. An yi auren soyayya ga amarya ga ango. Godiya gunda su jarumi Aliyu Matawallani, da kai dama na a sanni za ka shige lalle. Ni Musa Adam nan zaman ganan ne zan kulle, to a sanni da sannu kuwa daren zan zama ango.